Injiniya Rabi Musa Kwankwaso ne ya kawo Kano da ƙuri'a 997, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 500,000. Baba Atiku ne ya kawo Bauchi da ƙuri'a 426, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 316. Peter Obi ne ya kawo Jos Plateau da ƙuri'a 466, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 307. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Zamfara da ƙuri'a 298, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 193. Baba Atiku ne ya kawo Kaduna da ƙuri'a 554, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 399. Bola Tinubu ne ya kawo Benue da ƙuri'a 310, mai bin shi Peter Obi da ƙuri'a 308. Peter Obi ne ya kawo Cross River da ƙuri'a 179, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 130. Peter Obi ne ya kawo Imo da ƙuri'a 352, sannan mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 66. Baba Atiku ne ya kawo Taraba da ƙuri'a 189, mai bin shi Peter Obi ne da ƙuri'a 146. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Oyo da ƙuri'a 449, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 182. Peter Obi ne ya kawo Anambra da ƙuri'a 584, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 5,000. Peter Obi ne ya kawo Abia da ƙuri'a 327, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 8,000. Peter Obi ne ya kawo Ebonyi da ƙuri'a 259, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 42. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Naija da ƙuri'a 375, mai bin shi Baba Atiku da 284. Peter Obi ne ya kawo Abuja da ƙuri'a 281, sannan mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 90,000. Akwa Ibom Kwata Baba Atiku ce da ƙuri'a 214, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da ƙuri'a 160. Sai kuma garin Edo, Peter Obi ya kawo Edo da 331, mai bin shi Bola Ahmed Tinubu da 144. Bola Ahmed Tinubu ne ya kawo Kogi da ƙuri'a 240, mai bin shi Baba Atiku da ƙuri'a 145.